shi yasa duk abin da suke faɗa na ƙaryace ranar da aka haifi annabi sai da kaza yayi kaza sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya, kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcinsu ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yabi annabi. In kana da imani ko babu wata mu'ujiza kwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim, ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama, ba wani yabo da kai sakai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifa su da kwalli, wallahi. Ka tambayi likitoci ungozo ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifan su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama, amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa, wannan shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba ai wannan ba, ko Musa ba ai wannan ba, ko Isa ba, duk ba ai musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba zai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun karyata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin suna, da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 da haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, ka ce mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan? Kai da kace kai masoyinsa ne ka kakkago wannan karerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ɗan uwa masu albarka, mu sani cewa Allah Allah ne, duk wanda ba shi ba bawa ne a gare shi. Sai dai Allah ya ɗaga darajar bayi darajar su ba ɗaya bace, amma duk ɗaukakar darajar da Allah ya wa bawa bai zama Allah ba, bai zama Allah ba. Kuma da wanda ya bawa annabi sifar Allah da wanda ya bawa gunki duk ɗaya suke, duk sunan su ne mushrikai. Allah baya ɗaga kafa akan shirka, ko da annabi ka yi ta. Inda wanda ya bauta wa gunki shine mushriki, banda wanda ya bauta wa annabi, to da kiristoci ba su shirka ba, da yahudu ba a ce da su mushrikai ba, amma kiristoci suka bauta wa annabi Isa, Allah ya kira su mushrikai. Yahudu suka ce annabi Uzairu dan Allah ne, Allah ya ce da su mushrikai. To haka wanda ya hau dala ya bauta wa barbushe ko tsamburbura duk ɗaya ne. Wanda ya ɗauki sifar Allah ya ba manzan Allah mushriki ne, mushriki ne. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ba umarci bayi ba sai da bautar Allah shi kadai subhanahu wataala. Duk da yanzu za mu iya cewa masha Allah, domin hukumar tace fina-finai ta masana'antar ta Kano ɗin reshen jihar Kano tana iya bakin ƙoƙarinta domin kawo duk ƙarshen waɗannan matsaltsalu da suke faruwa. Amma dai gaskiya har yanzu ana mugun samun matsala bayan yadda ake ci gaba da lalata rayuwar 'ya'ya mata a kan fim ɗin. Su ma da laifinsu, domin idan ba su baro gaban iyayensu ba sun taso sun ce za su yi fim, ba za a taɓa lalata su ba, da baki kai kanki ba ba sa a miki ba. Su yi sa wasu daga cikin mutane ba sa ganin laifin daraktocin da suke ɓata tarbiyyar yara mata ɗin.
Don a yanzu ana alakanta wannan abu da duk wata jaruma da ta fito da ta shigo cikin fim da ta shigo cikin masana'antar ta Kannywood ɗin. Kafin ta shigo sai da aka fara yi mata wannan kan tawaye ɗin, sannan kuma yanzu bayan da tawaye shi kenan. Daman haka abun yake kenan. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin sake samun